Hello everyone. Amazon KDP is the best platform. Amazon KDP, when it comes to one chini, when it comes to online. Na wala fali tafai, do man samun kudade. Za ku iya wala fali tafai ba tare da kun yin rubutu ba. How comes? Za ku samu manyan kudade da wala ku ta hannu ba tare da kun sha wata wahala ba. Shin ko kun san shiga aji ma free ne ba sai kun biya kudi ba? Kun san an ce da kudi ake neman kudi. To shi Amazon KDP za ku iya samu manyan kudade ba tare da kun kashe ko sisin ku ba. Kun san cewa da dala za a dinga biyan ku makudan kudade duk sati ko karshen wata? Okay. Yan gata, Amazon KDP za ku iya yin sa ba tare da kun taɓa ya ko biro ba. To ta yaya? Ku tuntuɓe mu a wannan lamba domin samun cikakken bayani, ko kuma ku kira mu domin samun cikakken bayani kan Amazon KDP. Namaste. Chai! Chai!